Barka da zuwa tashar MKZ Nobels TV. Har yanzu muna nan a cigabar karanta littafin Kai ne sanadi, babi na 5. Sosai take gudu bata sauka ko ina ba sai gidan su Sayyid. Zo ta iske su maman Sayyid da shida har da babansa da alama wata magana suke tattaunawa. Jikin mama ta fada tana kuka sosai nan take duka hankalinsu ya tashi. Tambayar ta suke lafiya cikin kuka take sanar da su abinda ta ji babanta ya ce. Da sauri Sayyid ya miƙe cike da tashin hankali yana cewa Jebi kuma Baba ya san halin Jebi kuwa yake son haɗa ku? Na ce wallahi ya sani, son abin duniya ne kawai yake son kai rayuwata inda bata dace ba. Mama ta rufe min baki ta ce kul na sake jin kin faɗi haka ga mahaifinki, idan haka Allah ya kaddara miki baki da yadda zaki yi. Addu'a ita ce zaki rinƙa yi Nutaila. Allah ya tabbatar miki da abin da ya fi alkhairi a gare ki. Sosai Nutaila ke kuka ta ce ba na son sa mama, wayyo na shiga tara. Ta kurma ihu dukan suka riƙe ta musamman ya Sayyid wanda yake jin zuciyarsa kamar za ta fashe. Baba ya ce haƙuri zaki Nutaila, ki bi zaɓin iyayenki shine mafi alkhairi a gare ki. Nan suka dinga mata nasiha da wa'azi har ta daina kukan. Tare suka fito da ya Sayyid ta kalle sa tana hawaye shi ma idanuwansa jawur suke ta ce ya Sayyid na ji bakin cikin wannan abu ban so ba, ina ma babana zaɓi ya bani daban da miji da ya wuce ka, amma ina so ka sani ina son ka. Hawaye tsinke mata shi ma dauriya yake don ji yake kamar yayi kukan. Ya ce ya zami haka Allah ya rubuto mana, daman ke ba matata bace kin san matar mutum kabarinsa, amma bana jin har abada zan daina ƙaunar ki Nutaila. Shi ma sai hawaye duka suka haɗu suna kuka zuciyarsu suka yi rauni. Dole shi ne ya yi shiru ya dawo yana rarrashin ta har ta yi shiru, sannan ya raka ta ƙofar gidansu ta shiga tana waiwayarsa tana hawaye. Shi ma bayan shigar ta duƙewa ya a gurin yana kuka, daga baya ya tashi yana addu'ar Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Tana shiga a falo ta ci karo da babanta zai fito yana ganin ta ya ce yau wani Taila ki je uwarki za ta sanar miki da komai, ko ki so ko ki ki dole ne sai an yi. Ya fita yana faman bambamin faɗa. Bin bayansa ta yi da kallo hawaye masu zafi na bin kuncinta. Allah bai bata mahaifi na gari ba. Da sauri ta ce Allah na tuba, Allah ka shirya min mahaifina. Inna ta kalle ta za ta yi magana na ta riga ta da cewa na ji komai inna, kuma na amince tunda ba ni da yarda zan yi. Allah ya sa sanadin hanyar alkhairi na kenan, Allah ya sa sanadin shiruwan mahaifina kenan. Zan masa biyayya inna, na faɗa tare da wucewa ɗakina ina kuka sosai. Mina ta yi da kallo cike da tausayi na, ita kanta hawayen take. Mom, me kike son sanar da ni? Jebi zai yi aure kuma Nutaila zai aura, yarinyar da uwarta ke mana wankau. Binafa ta faɗa cike da ruɗu da tashin hankali. Mom ta ce ki natsu ki kwantar da hankalinki ki ji me zan ce. Binafa ta ce mom taya hankali na zai kwanta bayan Jebi zai auri wata ba ni ba. A da ina ƙaunar yarinyar nan Nutaila, amma a yau na tsane ta. Mom na tsane ta, wallahi bana ƙaunar ta. Tunda kuma ta shigo gona ta sai na zame mata sanadin da sai ta yi da na sanin Jebi ba ma aurensa da ta yi ba. Murmushi mom ta saki ta ce sai yanzu na tabbatar kin tsotsi nono na. Da ne nake ganin ki sanyi sai nake tunanin ko canja ki aka min. Tabbas sai mun zame wani Taila ƙadangaren bakin tulu, bari da kwaɗayayyun wahalallu sai na yi maganin su. Binafa ta ce daga yau ni ma na zama mara mutunci wallahi. Zan iya yin komai akan Jebi da dukiyarsa. Gaba ɗaya suka saka dariya. Mom ta ce ko wata biyu ba za a yi da auren ba zai aure ki, ita kanta yarinyar dole mu ga bayanta. Binafa ta ce wannan haka yake. Nan suka dinga shirya makircin su. Kimanin makonni 3 kenan da saka ranar Nutaila da Jebi, har zuwa lokacin bai je ba shi fa har lokacin bai ma san wace ce zai aura ba, ba wanda ya sanar wa a cikin abokansa, don ya san dariya za su masa, musamman Kebi da ya san komai game da shi akan rashin son aure yanzu. Shi da ya ce nan da shekaru 10 masu zuwa bai ji zai iya aure ba, sai gashi kwatsam za a masa aure. Tsaki ya ji a karo na ba adadi. Yau ce ya ji tana ƙara yana duba ya ga my dad. Ɗauka yana turo baki kamar wani ƙaramin yaro. Hello dad, ya faɗa yana cikin
ya faɗa cikin kasalalliyar murya. Dad ya ce, kana ina ne? Ina gida da turan nan a hanya, ka shirya kafin in zo, za mu je wani guri. Ka yi fa shiri sosai, zan tambaye sa inda za mu. Ya kashe wayar. Dole ba da ransa ya so ba ya shirya cikin wata rikakkiyar shadda milk. Wow, zo ku ga kyau. Gaskiya Jebi kyakkyawa ne. Samun kamar su sai an tona. Ya gama shirin sai yana wani ciccijewa. Dan shi bai cika saka manyan kaya ba kuma yana da su bila adadin. Ya san idan ya sa ƙananan kaya tun da tare za su fita da datto zai ce ya canja ne, shi yasa ya saka manya. Ko da ya shigo falo kallonsa kawai Binafa ke yi, bakinta ya kasa shiru sai da ta ce wow yayana ka yi kyau don Allah tsaya na maka hoto. Wata irin harara ya banka mata tare da jan tsaki ya fice. Ji take kamar ta jawo sa jikinta, ga wani haɗaɗɗen ƙamshi da ke tashi jikinsa har leƙensa take ta windo. Dad ne ya iso murmushi ya yi ganin yadda tilan ɗan nasa ya yi kyau a ransa ya ce tabarakallah masha Allah. Sannan ya ce ka yi kyau ɗana. Ɗan murmushin yaƙi ya yi domin tun da aka ce za a masa auren nan ko murmushi bai so ya yi. Dad ya ce daman tun da na ga ba ka son zuwa gurin surukar tawa na ce yau ka shirya sai na raka ka. Da sauri Jebi ya kalli Dad, tabbas Dad yana son yarinyar nan sosai. Ya ce no Dad kamin kwatance sai na je. Kama hannunsa kawai suka nufi gate suka fita. Ganin sun nufi gidan da ke kusa da nasu ya ce Dad ya naga za mu shiga nan bayan ba kowa a ciki. Murmushi Dad ya ce ban sanar da kai komai ba don na ga hankalinka baya jikinka tunda ka ji batun nan. Nan ne gidan surukanka kuma kyauta na mallaka wa iyayen matar za ka aura nan da sati guda. Da sauri ya kalle sa lallai ya yarda. Dad yana ƙaunar mutanen nan. A bakin gate ya bar sa ya ce Jebi don Allah ka shiga kar ka bani kunya. Na sanar da iyayen yarinyar yau za ka zo. Dad na gama faɗa ya juya gida, shi ko Jebi ya tura kansa cikin gidan cike da gadara. Yake ƙara kutsa kansa cikin gidan. A harabar gidan suka yi kicibis da baba. Nan fa ya fara washe baki. Jabir ka iso sannu da zuwa. Zo mu je na maka jagora. Baba ya yi gaba cike da mamaki. Jebi ke bin bayansa tunani yake ina ya san mutumin nan amma ya kasa tunowa. Falon baki na musamman ya kai sai ya washe baki kamar gonar auduga. Zauna yaron albarka. Bai zauna ba kallonsa kawai yake a ransa ya ce makwaɗaita zan yi maganin ka ne. Ganin bai da niyyar zama ya ce to bari na kira maka ita. Ya fita da sauri. Kallon falon kawai yake ko ina fes sannan ya mayar da kallonsa ga kofa wacce za ta shigo kawai yake jira. A can ciki kuwa baba ya iske Nutella wacce ke faman kuka tun da aka sanar mata yau Jebi zai zo hankalinta ya tashi. Kuka kawai take da ƙyar inda ta saka ta yi wanka tunda ta zura doguwar rigar ta jube kan gadonta tana kuka. Shigowar babanta ya sa ta miƙe da sauri tana kallon sa. Harara ya zuba mata. To a sararriya wallahi idan kika ce kuka zaki ta yi hawayenki ya ƙare a hakan. Ki tashi mu je ya zo. Da sauri ta dafa ƙirjinta tana zazzaro idanuwa har ga Allah ita tsoron ma haɗuwarta da shi take. Ya ce kin zuba min ido ki wuce mu je na ce. Hijabinta ta jawo ta yi gaba yana bin ta a baya inda ta ce ki ɗau ruwa da lemu a tire. Gas can na haɗa miki. Hannu ta sa ta ɗauka inda ta bi diyar tata da kallon tausayi. Sai da suka je ƙofar falon sannan baba ya wuce kasa shiga ta yi. Hawaye na bin kuncinta sai da ta yi kusan minti 20 sannan ta yi kundin balar shiga. Har lokacin yana nan tsaye hannayensa zube cikin aljihun wandonsa yana kallon ƙofar. Kanta ƙasa ta shigo bai gane ko wace ce ba sai da ta ajiye taron da ke hannunta ta ɗago. Ina wuni? Da sauri kuwa ya juyo jin muryar da ba zai taɓa mancewa ba domin har zuwa yanzu maganganunta na masa yawo a kai. Kuɗinka na banza to me amfanin su tunda ba a bi da su ta hanyar da ta dace ba. Ni kuɗinka ba sa gabana. Zuba mata ido yayi kafin ya miƙe yana sakar mata wani shu'umin murmushi ya ce daman ke ce? Dan sosa gefen sajen sai ya ce lallai kuwa na yi farin ciki da wannan haɗin ko don in nuna miki kuɗin nawa sun isa. Ga alama nan tun farko da kuɗin aka saye ubanki ya bani ki. A cikin tsananin fusata ta miƙe cikin hawaye ta ce komai za ka yi ka tsaya kaina kawai kar ka sake saka iyayena. Ku fas kake ji ya kwasa mata mari har biyu. Sai da ta juya ta jube a gurin saboda tsabar rikicewa ga wasu taurari da ta dinga gani. Ta fashe da kuka mai rikitarwa ta koma. Ta kowaye gabanta cike da ƙasaita ya duka saitanta ya ce duk ran da ina
sannan ya ce duk ranar da ina faɗa kina faɗa wallahi sai na miki wanda ya fi na yau. Ƙazama kawai sakarya 'yar talla ke idan banda dad ya haɗa mu ko a hanya kin isa ki ganni ki mun magana me zan yi da 'yar talla. Ya ja dogon tsaki ya miƙe kutubar da tren da ta kawo masa har ya kai ƙofa ya tsaya bai juyo bai ce ki tanaji irin zaman haƙuri da ƙuncin da zaki tsinci kanki a gidan JB tun daga yau ki sa a ranki kin fara shiga ƙunci da taskona. Ya buɗe ƙofar ya fita ya banko ta ƙanƙame jikinta ta yi a gurin ta dunƙule guri guda tana wani irin kuka na baƙin ciki da ɓacin rai. Addu'a take Allah ya sassauta mata. A hankali ta tashi ta tattara kayan tsaye cikin gida. Baba da Inna suna zaune a falo tana shigowa ya miƙe. Ba dai kin masa rashin kunyar take ba ko? Wallahi ya ce kin masa wani abu sai kin gane. Kuka ta saki Inna ko cewa ta yi me ya faru na ga fuskar ki ta yi ja. Haka har da shatan yatsu kun san abin ku ga farar mace. Da sauri ta tashi ta shige ɗaki tana kuka bayan ta saka ke kan gado ta faɗa ta saki kukan baƙin ciki. Wani irin uba ne wannan? Inna zugun ta yi tare da tagumi tana hawaye. Ya ce ku dai kuka sani aure kuma babu fashi nan da sati guda ya yi ficewarsa. Ɗakin da Taylor ta nufa amma ta buga ta ƙi buɗewa sai ta wuce nata ɗakin alwala ta yi ta zo tana nafilfili tana wa diyar ta addu'a. Yau saura kwana biyu bikin Jebi da Taylor. Sosai gidan Alhaji Muktar ake shagalin biki. Mom ta bar komai a ranta ta nuna kamar babu komai sai hidindimu ake ita ta shirya komai na da kanta ta je Dubai ta shiryo wa Taylor kayan lefe. Kuɗin da ta amsa hannun dad ba ta yi son kai ba. Ta sai komai yadda ya dace don ba ta son duniya ta zarge ta da komai cikin taku take abinta. Da aka kai lefen sai yabawa suke yayin da mutanen unguwa sai tsegumi suke akan Malam Abu ya siyar da 'yarsa. Mama kuwa wato maman Sayyid ita ta ɗauki ɗawainiyar gyaran da Taylor ciki da wajenta domin ita ɗin wacce 'yar Maiduguri ta san komai fannin ƙamshi da kayan mata. Gidan Alhaji Muktar cike yake da 'yan uwa da abokan arziki sai murna suke da hidindimunsu komai cikin girma da dattako ake. Ku kuwa bikin tilan ɗansa ake. Yau Juma'a ya kama bikin Jebi da Taylor a babban masallaci aka taru inda aka ɗaura auren Jabir Muktar Jebi da Taylor Abubakar akan sadaki 500,000. To masu sauraro bari mu dakata a nan sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.